Gaika Elba Zabarma. Wallahi. Bani samai. Alhaji. Hajiya Gwamma. Wai saboda Allah mimi na kashe maka da za na yin abinci ina kashe kaina kwana da kwanaki ina yin abinci sai dai ka zo ka wuce sai dai abincin wagga ba zabar maka ke ci. Mi nan maka? Hajiya Gwamma Allah ba ki hakuri. Wannan ba dan tana bazabar ma ba nake cin abincinta. Da tomata Aisha take mini miya. Shi yasa kika ga idan ta ka mini tuwo sai dai ta dauki kwana. Ke kuma baki sai ki mini miya bus haka yau ya zan yin ci. Tomata Aisha? Haba Hajiya Gwamma, tomata Aisha. To in dai tomata Aisha ne ta kare daga yau. Wannan wayan ba ta kara mini shi. Kai ba zabar ma ki mini wayo. Wani abin tashi hankali mini Hajiya Gwamma. Kina ba Katsina ina ba Gobiri. Yar uwata tana ba zabar ma ina ba Gobiri. Ita ma yar uwata. Yaya zan so tuwanta in kinaki? To ai tomata Aisha ne kawai mishkili idan kin sa zan ci. Shikenan. Wai kin san wani abu? Na'am. Ni a duniyan nan ina tamma babu yaran da ke burge ni kamar yaran zabarmanci. Ana gani ai. Sai ka ji ana irkon sefofo matano wande go ba ni samai diga digeno Allah. Wa makin san duk da wannan akwai ta kalma cikin zabarmancin da in an gaye ta in raina dubu ne sai ya ɓace. Wata kalma ce wani? Bantuno dunno. Bantuno dunno? Ke mina na an bantuno dunno. Wai dan iska. A'a mai gida ba nan bane. Mantino dinno. Ba nan bane. Karkashe kai ba nan bane. Wani ta nake dan iska. Ka gan kawa. Bantuno dunno kenan ba nan bane. Yawwa. Ikon Allah kaji ko? Kaji a sani dai duk da wannan dai akwai karramar da mutum gare su. Akwai karramar da mutum saboda kina ji in na je da su na huto daga mota ina buga riga ina gyara kula sai ka san ce bagobir samadin ana bakiya ina bakiya bagobir samadin daga kace bagobir samadin sai baka kudi yo mai gida duk wanda ce bagobir samadin yin bashi na goro lalle ashe sun more yo mai gida ka san ko menene bagobiri samanu mai kudi dan sarki kenan ko a'a mai gida wawa kenan wani wawa la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan zabar man Hajiya Gwamma ina dibi ina kira da mutanen kirki ne ashe ba ɗan arziki bane amma sun same ka to su je su nemi wawansu kin ji mu cikin mu gobira babu wawa don wawa bai ya umfani da tomata Aisha kamata Aisha muke umfani aiki da tomata Aisha sai mai wayo sai mai dubara wanda ya san ya lakanci miye kayan daɗi ki je ki ga yan kwanki mu ba mu bane samadin su ne sawa mai dubara ta nemi Aisha tomati Aisha domin ta more miya ta kihi magaminta tomati Aisha miya ta kaza ko ta zabo magaminta tomati Aisha miyar kubewa ko ta kuka miya ta ganye ko ta yodo a dasa mata tomati Aisha shine na girki shine na kishi shine mata suke maguda ta murna ga mata suna ta barka da zuwanka tomati Aisha ninka gaba ni foyo makanu maya biga kwai dai tomati Aisha gin no kwasai tomati Aisha gin farahandi tomati Aisha ga muradu feri wanai se tomati Aisha hirni tomati Aisha boreine tomati Aisha pour une sauce appétissante cherchez la bonne tomate Aisha pour faire plaisir à toute la famille cherchez la bonne tomate Aisha le bon goût tomate Aisha la bonne saveur tomate Aisha le bon goût tomate Aisha la bonne saveur tomate Aisha régalez-vous avec Aisha Aisha la meilleure des tomates la tomate de bonne qualité la tomate de